wato ma'anan zagin shine a fusata ka fusata sai ka daina magana, so shi sai ya huta. In ba ka ban aka yi hujja za ka kada shi, da ka a kawo hujja ne. In ya ce menene mai dogaran ka, ya ce alkur'ani da hadisi, mashi masha Allah wannan sahihi ne, to kaga sai wuri kaza da ɗauko littafin ma da kanka, ba ni na kawo littafin, ka zo da littafin ka zo da sahihu kaza da sahihu kaza da masdar ka zo na wani da aka je gidansa yan uwa suka je suka same shi suka ce kana da littafi kaza, yace ina da shi, yace ɗauko ya ɗauko, kana da sahihu Buhari, yace ɗauko ya ɗauko, aka ce buɗe shafi kaza, to karanta, sai karanta. Wani ɗan uwa ne wanda daga baya ya zame, bai bi yan tawayiya ba, amma daga baya kuma sai ya tafi amirin wata da'ira ne. To shi kenan sai su yan wasu gaske shi sai, amma shi rasuwa shi lalle bai da shi a ɗin ba, da suka ce mashi to littafi da kana da sai bari da kul bari jalli ka duwa shafi kaza, an gane. To shi kenan sai ya duba, suka ce karanta, sai ya karanta, sai shuru suka ce to kana da sai musu kana da masu dan Imam Ahmad, kana da an da ka dinga kira mashi littafin duk kuma yana da su, sai ɗauko ko ne sai a ce shi ba wanda shi wanda yake ga masa bai taɓi littafin su, ba su taɓi littafin ba, ballantana ya ce sun taɓi littafin sa ne suka saka masa wani abu. Ya duba duk suka je dinga ya kawo shu, mutumin ya shiru, ya ce to ka gani yanzu, ka gani a cikin littafin Ahlus Sunna, sai ce to gaskiya zan ga muku, na tabbatar har ga Allah waɗannan abubuwan da kuka gani lalle ba ko ka kawo man ba, yana na littafin kuma nawa ne, kuma na tabbatar da ko ka zo da littafin nan da sai in ce naku ne kuka zo, amma ni nawa ne na ɗauko, da kuma na ga wannan abin kuma na tabbatar lalle gashi a littafi na. Suka ce to mene ya rage kuma yanzu, sai ce to gaskiya in wannan abin da na gani ni na gani ne, amma na tabbatar na gan shi a rubuce, amma ina ganin an rubuta ne kawai, saboda gaskiya in har zan yarda da waɗannan to da wani kwandem kawai, kuma ba lallai ba na tsammanin su wani za su yi wani aiki. Ce to dai ka gani ba mu dai muka yi littafin gane, ce to ya yarda, ce yanzu ya kenan, ce to shikenan shi dai kawai yana nan a tsayin da ya tsaya, yana ganin an rubuta ne dai kawai. To shikenan wannan da zan ci gaba da bayani za ku gane wani ne, don wani lokaci haka akwai wani dan wake wannan malam Muhtar sahabi ne ma a Kaduna, yake ce man ya gan shi tare da shi da wani shi ma wanda ya dan suka yake baganiya irin sa, daga baya duk su basu yan tawaye ba, daga baya sai suka koma suka balle. To sai yake ce masa, sai gan su akan hanya ko za su je ina ne, sosai dai suka tsaya irin matan nan masu gasa masara, shine suka ce masara sai suna gwagwaya to ga riguna daga kuma gashi ana gwagwayar masara kan titi. Sai suka ce malam mutum ka ga yadda Allah ya mishe muku, ce na gani ka ga yadda Allah ya mishe muku, ce na gani. A su kansu ga su sun zama in su iri riguna daka kuma gashi ana cin masara kan hanya. Lalacewa ne dai za ka da nan. Allah ya sauki ba mu hata irin lalacewa, amma su irin wani mutum ya ga gaskiya kuru-kuru ya ce shi ba zai bi ba. To irin wani shi yasa kuma da suke ganin cewa su wanda suke cewa lallai kar ku yarda ku jaye da su, duk za su kama ku hujja ne. To shi hankali ake bi. Shi Allah ta'ala an ce da ya halicci hankali yana ruwaya, ya ce masa juya, ya ce zuwa, ya ce je kai je, ya ce dawo juya, ya ce ban halicci abin da ya fi ka ba, kuma kai ne zan ba lada, kuma kai zan ma uquba. Hankali ake ma uquba, hankali kuma ake ba lada. Wato idan mutum don haka mahaukaci shi ba za a rike shi da abin da ya ba aiko. Idan mutum bai da hankali
sai wani laifi ai shi ba za a kama shi da laifin ba saboda bai da hankali. In aka korike shi da rashin hankali an zalunce shi. An ce a lokacin halifa na biyu wata mata an zo da ita an ce ta yi zina, sai halifa ya ce aje a jefe ta, sai suka je suka ɗaure ta za su fara jefa, sai ga Ali bin Abi Talib sai ya bayyana, sai ya kore su ya kwance ta ce ta sai suka da a guje ya ce hakun jefe ta, suka ce a ai Ali ya kore mu ya kwance ta, sai ce to Abul Hassan yana da dalili. To sai Amirul ya shigo ransa a bace ya ce wane, ya kira shi da sunansa, baka san manzo Allah ya ce Allah ya ɗage alƙalami akan mutum shida ba, yaro sai ya balaga, mai bacci sai ya farka, ba sun daga sunan ba sai na kawo duka ba, ya ce da maras hankali sai yana da ya warke da ya da hankali, ita wannan ba ta da hankali ne. Laula alil haraka umar to shi ne to ainihin an ɗage alƙalami a ga waɗansu mutane ciki har da maras hankali, duk maras hankali na mai bacci shi ma an ɗage alƙalami a kan baccin, an fahimta ai, amma in ya farka abin da ya hau kansa kafin ya yi baccin ya hau kansa, amma banda mahaukaci, da mahaukaci zai warke ba zai biya sallah ba, amma da zai wanda zai bacci ko ya soma in ya farka in dai so lokacin sallar ne ya shiga ya fita to shi ma ba zai biya ba, ko da muƙaddara kafin alfajir ke to sai mutum ya soma bai farka ba sai bayan rana ta fito to sallah ta faɗi in suma ne, amma in bacci ne to lokacin da ya farka sai ya yi sallah, ba zai ce to ai ranar da hankali na bacci saboda shi wannan za a bi shi bashi, haka ma wanda ya mayantar da kansa ya samu kansa ma in ya sake shi ma abin da ya hau kansa ya hau kansa, to shi ne. Amma wanda bai da hankali shi ganin cewa shi hankali ake ma wato ainihin rashin hankalin da hauka muke nufi. To hankali shi ne muhimmin abu wanda Allah ta'ala ya girma ɗan adam da shi fifita shi da sauran dabbobi, saboda sauran dabbobi suna da hankali irin nasu ba irin na mutum ba, saboda haka su ba a masu wa'azi, an bayyanta yi da ainihin za a baza gari akuya ta zo ta ci a rana, an shanya gari a rana sai akuya ta gani su zo ta ci, ta ci halas. In mutum ya buge ta ya yi zalunci, tun ba in ya same ta ya buge ta ya yi zalunci, me yasa ya baza garin bai gadi ba, ita ta ci halas ba abin da ya zame ta, kuma ba batun kai mata wa'azi ka ci haba akuya wannan fa za a yi ma yaro ne kunu kuma kin zo kin cinye, wannan abu bai dace da ke ba, kina dattijuwan ke da ke kina cinye garin kunun jariri, ka ɓata lokacin da zuwa bai da bai to ita halittar da aka yi mata na daban ne ba irin naka ba ne, to kai ne mutum ko shi ne ake masa shi aka ba hankali, saboda shi ke aunawa da hankalinsa. Faɗin Amirul Mu'minin ke cewa yana faɗa da mutanensa wanda a lokacin yana gaya musu yana ta musu wa'azi amma sun ƙi, sai ke cewa to na san abin da zai gyara ku, kuna so in sa sanda ne, to ita ko sanda ana samun dabba ne, ka san idan ko da akwai nan in aka buge ta gudu ta jin zafi ta gudu to ba ta dawo ba, to amma mutum shi ana masa magana ne, a ce masa kar kai kaza yi kaza bar kaza, da hankalinsa ake magana, ya ce to nasu abin da kuke zai gyara ku, kuna so in amfani da sanda to ni ba zan gyara ku da ɓata kaina ba, wato kenan in ya gyara su da ƙarfin tsaye kaga ya ɓata kansa, sai hankali ne, saboda haka shi yana ta masa magana ina su kowane yana tunanin abin da zai ɗan samu. Ana cewa a jefa maƙiya na kai hari suna kai mumene hari wurare daban-daban, su kuma su je kawai tsoron kuma mumene suke ji, suna jin labari ga wa'in sun taso za su ba a guje, kamar yadda ya tura wani
ibn arta da ya tafi yaman ya dunga yanka mutane gari gari, ya dunga yankan kauna a je wannan garin a yanka mutane ɗaruruwa, a je wancan garin a ɗaruruwa hakan